Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Insha Allah za mu tashi daga inda muka tsaya. Wancan karan mun dakata a nan. Yaushe mutum zai daina yin sabo? To insha Allah yanzu za mu tashi daga tambaya ta gaba. Bismillahir rahmanir rahim. Su'al tambaya. Hal yajuzu lahu an yakara tawbata? Shin ya halatta ga baligi ya jinkirta tuba? wa ya kula sannan ya rinka cewa hatta ya hadini lahu, har sai Allah ya shirye ni sannan zan dina? Ma'ana shin ya halatta ga mutum yana sabo ya rinka cewa ainihin yanzu ban da ikon shirya kaina sai Allah ya shirye ni? Shin ya halatta hakan? Jawab ansa. Wala yahillu lahu, bai halatta a gare shi ba an yi akhirar taubata, sannan har ya rinka jinkita tuba. Wala ya kulu, ko ya rinka cewa hatta ya hadinillah, sai Allah ya shirya ni zan dina abun nan. Fa innahu min gilamati shiqai, domin hakan alama ce ta barna. Mutum na haka alaman shi mabarnaci ne kenan, alama ce ta barna, kuma Allah baya kyale masu barna. Wa kizlan, da kyashi, yana makan shi kyashi. Wa damsil basirati, da toshewar basira. To kun ji, duk wanda yake sabo yake cewa sai Allah ya shirya shi zai daina, to kun ji abun nan. Kuma ko da kuka ji Allah ya sako kyashi a ciki, kana yi wa kanka kyashi ne da aljanna, tunda ko da Allah ya wuta da aljanna, shi ba su yake mu shiga wutan ba. Wanda ya makan shi kyashi ya shiga wuta, shi ya makan shi. Shi Allah so yake mu shiga aljanna mu duka. Allah so yake kowa ya gyaru. Ka gyara zuciyanka, dukkanin abin da kake kasancewa mai kyau ne, ka san kuma hukuncin shi. Addinin musulunci bai da ka fara yin abu ba baka san hukuncin shi ba. Ko da sallah ne, kafin ka san sallah ka san hukuncin ta. Saboda haka duk wanda yake tambaya bangaren farillan sallah da mustabai da sunnoninta da sauran bangaren na haka, duk da mun yi su a baya, amma za mu iya juyowa mu dan kai su ma har kowa ya fahimta. Saboda sallah ba ta amsuwa idan baka san farillanta da sunnoninta da ka'idojinta ba. Haka in baka san shika-shikan musulunci ba. Haka nan in baka san ma'anar la ilaha illallah. Duka wayannan akwai babban matsala. Saboda haka dan Allah mu dage mu ƙara san annabi, kuma mu tayi wa annabi salati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zainu majalisakum bi salati alayya fa inna salatakum alayya nurul lakum yawmal qiyamati. Mu kasance muna yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati a duk inda muka zauna, domin cewa salatin annabi shi haske ne a gare mu ranar tashin alƙiyama. Insha Allah to yanzu ma ayi salatin. Wassalamu alaikum warahmatullahi.